Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani wannan addu'a ce ta dafin kunama insha Allah. A koda yaushe muna ba da sirrika, to yau ga mu tafe da sirrin na dafa yin kunama. Idan Allah ya sa tsautsayi kunama ta harbi wani, sai ka karanta wannan addu'a: Bismillahi abrazu ma abraza qaumin madasi salamun qawlan min rabbir rahim, ƙafa 7 a tofa. Insha Allahu nan take wannan dafi na kunama zai faɗi a ƙar. Insha Allahu. Ga ta nan insha Allahu, wannan ita ce. Izinin wannan sirri, a yi mana subscribe da liking da taɓa ƙararrawa. Wannan shi ne izinin wannan sirri insha Allah. Insha Allah, masha Allah.